wallahi ni abun a ce a ƙasan nan mai faɗa a jini abun a ce mai faɗa a jini ni shinkafa sai ta wani wahala ya ci wallahi. Ban Allah me yankan farce ne? Shine. To ai ina da me za a fasa ina da bukata yafa kafar ma nake tunanin zaka dan yanke mun saboda hannun na dai ɗazu ma na ci tuwo da abuna kuma lafiya lau. Wato abin da zai baka mamaki shugaban ƙasar America ni ne mutum na farko wanda iya da in yanke masa farko. Let's go! Wai kai din tab Joseph Mandela da kake ji na South Africa wanda in dai baki ne kai shi nema maka yanci a ƙasar Afirka gaba ɗaya. Duk kadai. To ni ne kukunsa na farko. Ina dan ban din Manchester Jansa. Na san shi ba ka san zabi ba na Barcelona? Balle ai wanda suke ritaya. Madalla. To yara na ne. Duk yara na ne. Ni na koya zabi wannan dan juyin da. What? Sai da kanka. Wai Allah. Sannan ina bal din farko da Madrid ta fara ci a duniya ni ne ci musu. Kai ma dai ba karamin su ba. Ina yin Madrid sai na koma Barcelona. Na je na ci bal ko 900 ce ko ta kai miliyan 2. Bal din na ci a Barcelona. Ta kai miliyan. Ya muke kallon ina ga ragu da sanya ka farce ake mani a gari wallahi ya abubuwa da rana ka tsaka ina zaki wallahi zan je gidan bari ya ga arsa maka no ya zo gida ai har gida ya zo ban gane waye zai zo gidan no ban Allah ban Allah daukanka idan ban zub da su ba Allah ya tsina kayan shi kuma idan ban watsa su kwatan nan ba idan ban watsa kayan nan kwatan ba iska ne ba mu gane abin da yake no normal ne mu je kawai zaka no kin gani kana nufin shine mai yankan farce bai hada ai da kika gani sai arziki dan yaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bayar Allah da zaki tsaya ki dubi cancanta da yafi miki kin ga a yanzu in kika biyo masu wannan suwagar alquran billahi allazi in kika mutu ma ya rasa mai daukar ke kai ki makamarta lallai to sai an jima sai an jima ga na haka sai kuɗi alquran sai wuta ya ruya wannan ita kwana wallahi almajirai suka gani dan ne za su zata dan buɗe kwaka ashe bai da koko